zuwa na wajen ka na zo neman alfarma. Wato yaron wajena ne wanda yake kasa Ahmad ya ga wajen ka siyama wanda kuma yana son ta a ransa ji da Allah neman masa izini yana son ta dawo. Har babu wani gwani tsayayye wani wanda alkawari yake ƙasa da shi yana son sannan da yake mata a aure. Wannan shi ne dalilin zuwa na. Na ji daɗin zuwanka, kuma idan akwai mutumin da zai ba da shaida a kan irin tarbiyyar da Ahmad ya samu da nutsuwarsa, ina ganin ne domin yana karkashi na shekaru da dama yana aiki a kenan na san sa, kuma tun ranar da na fahimci cewa Ahmad suna tsayuwa tare da 'yata Siyama suna hira, tun daga ranar na yanke a raina na bashi. A gode. Zuwanka ya yi ma'ana kuma na ji daɗi. Abinda nake so in shaida maka daga ƙarshe shine ka kaddara ko ka sa a ranka cewa na ba shi aurenta, so da ku je ku shirya cikin ƙanƙanin lokaci a samu a yi bikin auren nan. Na gode Alhaji. Zan koma Alhaji. Na gode. Wannan kukan yaro ba abin da zai yi. Dan Allah dan Annabi mami. Ki ma dadi magana dan Allah ka daura wannan aure. Ya hakuri. Wannan ba abin da zai miki kiyama. Wallahi ba na san Amadi. Murna yake yi saboda Amadi ya zo zai aure ki kiyama. Yanzu haka ma sadaki shi na hannu. Kuma Allah ya sati mai zuwa za a daura miki auren nan. Lafiya me yake faruwa? Abba wallahi ba na son auren nan dan Allah dan Annabi ku zanye, ba na son Ahmad. Abba yata, ni wallahi tallahi na zata cewa wani ne ya taba min ke kika shigo da kina kuka. Da billahi allazi la ilaha illa huwa sai inda karfi na ya kare duk wanda ya taba min ki. Akan wannan kalmar sai kina kuka kina cewa ba kiya son Ahmad saboda Allah. Alhali kin san cewa kokari nake in hada sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mahaifinki masoyin Annabi. Ni ko buri na shine in dora ki akan turbar san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bai kamata ki mun haka ba. Abu wallahi ba na san shi. Kar ki kuskura ki sake furta kalmar ba kya san shi. Wallahi in kika sake na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Idan ba kya san shi ni ina san shi domin ɗa ne a gurina. Yana mutunta yana kyautata min, ya zama miki wajibi ki kyautata masa. In kika sake furkata wannan karma Allah sai ranki ya baci. Tashi ki bani guri. Electronic zo. Zona. Haba Bala da kana jin abin da zan gaya ma, da ka taimake ni wajen sato soyayyar Siyama. To amma Allah ya yi ba ka ji. Ta yadda kake jin magana na da haka Siyama take ji, da na huta a rayuwar Balatoni. Ba damuwa.
Me ya faru? Dan Allah Ahmad ka je ka gaya wa dadi ya janye wannan auren wallahi ba na son ka. Ba Siyama. Ya zaki mun haka Siyama? Ya zaki mun haka Siyama? Kin san yanayin yadda nake son ki dan Allah dan Annabi dan ya Rasulullahi ki amince ayi auren nan. In fa ba ayi auren nan wallahi zan iya rasa rayuwana. Siyama da da auren nan Siyama gora. Ki hakuri dan Allah ki kwantar da hankalinki a yi bikin nan lafiya dan ya Rasulullahi ki taimaka mu. Haka kace ko? Kwanciyar hankalinki shine na ganki a cikin ɗaki na a matsayin mata gare ni. Haba masoyiyata. Turan da Allah ya halicce mu jini nan za a gwada yanzu za a ga group Siyama ne. Ki hakuri. To kin ji labarin aure na da Siyama. Yaushe ne zuciyar Siyama za ta dawo gare ni? Tunda aka yi aure na da Siyama ban taba hada shimfiɗa ɗaya da ita ba daidai da rana ɗaya. Haka gaskiya abin da mamaki. Ka faɗa mutum da kuka yi aure ba ku taɓa hada shimfiɗa ɗaya da ita ba. Ta aka ya ta samu juna biyu sannan kana alfahari da ɗan naka. Kwarai kuwa gaskiya ne, dalili kuwa shine gobarar zuci ta kama ni ban yo zato kamar yadda na gaya wa a ciki ka gane yawwa so burin baka a gaji ɗaya fa za ka sa ba haba. Allah caka ha kawai Allah caka ha shikenan nagode insha Allah to ba zan ba ta kunya ba to shikenan nagode kaka manta dai ɗaya ne a karkara yawa caka ha kawai to ba da kuma ki ce wani abu